Yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa masu sauraronmu a ci gaba da zanga-zangar tsadar rayuwa da ake gabatarwa a Najeriya. A jihar Kano za ku cewa mutane biyu sun rasa rayuwarsu a arangama tsakanin 'yan daba da jami'an tsaro. Turƙashi. Rahotanni da ke fitowa daga jihar Kanon Najeriya sun nuna cewa mutane biyu sun hallaka, yayin da wasu da dama suka jikkata bayan da 'yan daba da jami'an tsaro suka yi arangama a jihar. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan arangama tsakanin jami'an tsaro da 'yan daba ta faru. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Rahotanni da ke fitowa daga jihar Kanon arewacin Najeriya sun nuna cewa mutane biyu sun hallaka, yayin da wasu da dama suka jikkata bayan da 'yan daba da jami'an tsaro suka yi arangama a jihar. Rikicin ya faru ne a yankin Kunya Chemist kusa da Kurna Asabe a ƙaramar hukumar Fage. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sake sunansa ya ce 'yan daban sun yi amfani da zanga-zangar wajen fasa shagunan mutane, ciki har da shagon Rufaida Yogurt. Jami'an tsaro sun tarwatsa 'yan daban, wanda ya sa suka fara jifan su da duwatsu. Rahotanni sun ce wani jami'in ɗan sanda a yankin ya jikkata a yayin arangamar, duk da cewar babu tabbas kan faruwar al'amarin. An tura 'yan sanda yankin inda suka kafa shingen bincike don daƙile zanga-zangar mutane a yankin. Yankin Kurna Asabe na kusa da barikin sojoji na Bukabo a jihar Kano. Majiyar ta bayyana cewar waɗanda aka harba da bindiga ma suna ci gaba da karɓar magani a asibitin Salamatu da ke yankin. Jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ci tura domin lambar wayarsa ba ta tafiya. Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 bayan zanga-zanga kan matsin rayuwa ta rikice zuwa tashin hankali a ranar Alhamis, wanda ya sa lalata dukiyar gwamnati da ta ɗaiɗaikun mutane a jihar. To masu sauraron mu, wannan shine yadda aka yi arangama tsakanin jami'an tsaro a jihar Kano da kuma masu yin zanga-zangar. Duk dai a wannan zanga-zangar kamar akwai irin mutane guda biyu. Akwai waɗanda suka fito zanga-zangar domin neman shugaban ƙasar Najeriya ya lalubo hanyar da zai warware matsin rayuwa da ake fama da ita a ƙasar, yayin da ta wani ɓangaren kuma wasu wannan zanga-zangar sun fito da ne domin su yi wa al'umma illa, ma'ana su yi sace-sace da sauran abubuwa marasa kyau. Muna fata Allah madaukakin sarki waɗanda suka jikkata sakamakon wannan arangama, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Su kuma waɗanda suka rasu musulmai daga cikinsu, muna addu'a tare da fatan Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya kuma sa aljanna firdausi makomarsu. Haka zalika muna kira zuwa gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu da ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta shawo kan matsalolin al'ummar Najeriya, wanda ita ce ta tirsasa su wajen gudanar da wannan zanga-zanga ta tsadar rayuwa a ƙasar. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam.